tafi kin bar ni zuciya ta tana ta jiranki, ga so naki ya same ni zuciya ta tana ta jiranki. Sabo cirkin wawa ne so shi kuma yana sakaraki, labari kan soyayya zan faɗi wasu su yi mamaki. Na shiga fage na masoya har ana tambani da aiki, na yi nazari kan soyayya mai shi ke yin yaki. Zo karki guje mini mai sona zuciya tana ƙaunarki. Mai saurare ban kunnen ka gare ni ka sha labari, sabon so zuciya zan furta hakan ya sa na daki. Yawan nazari kan mai sona hakan ya zan mini aiki, kullum zuciya ta tana bege akan ne na zanganki. Tunani sakar zuciya dan bani da aiki, chatin Facebook ne na yi shiga koda zan samu masauki. Na yau fa gamo da abin da ya sa idanu sun kai birki. Mai kyau ce tsarin nawa zuciya na santa daban ce, salo na shigar ta da kaganta ta zamto yar manya ce. Tsarifa na shafin kwallinta ko kuma na ce kwalliyarta, kalo ɗaya ne wa hotonta hakan ya sani na sota. Ce sarauniya kin zama zara, ta amsa min kalamina ta ce ka yi musu zarra. Mun saba mun kauce shafin ni kuma a raina sata, na furta mata kalaman so hakan ya sa ta aminta. A kwana tashi watanni mun wuce su muna soyayya, ta kance min na habibinta ko kuma ta ce sahibinta. Kira na wayar ta ko yaushe a kullum ko sakonta, domin kuwa ita soyayya na zaɓa banda kamarta. Ranar na je gun IBB abokina ku fahimta, na yi masa dukka bayani har hoton tafase da na nuna. Sai na ji kawai ya kai duka ya ce mini ai ya santa, ya ce mini zai kai ni fa gidansu don haka kar na wahalta. Ta tura min sako a waya ta ce min sun tafi Yola, amma kuma babu dadewa za ta dawo kar na guje ta. Soyayya ta wa zuciya ta sa ta kan fata furta, kumin uzuri soyayya ce ta sa haka zani jume ta. Kin tafi kin bar ni zuciya ta tana ta jiranki, ga so naki ya same ni zuciya ta tana ta jiranki.